in ka ɗauki kankana kawai sai ka tuna manzan Allah yana sha sai ka sha, ka tuna annabi kenan. Kankana tuna ma annabi. Shine an ce al-Imam Ahmad ibn Hanbal saboda irin tuna annabi da girma annabi da koyi-koyan sunnan annabi, an ce ya ɗauki kankana zai sha sai ya rasa yaya annabi yake fara sha, sai ya ce baran sha ba, sai na samu yanda annabi yake fara sha, har ya bar duniya bai shan kankana. Imam Ahmad ibn Hanbal wai shi yana so ya koyi annabi ne, amma sai ya ga ta ina annabi yake fasawa. Kai wallahi akwai wasu annabi Muhammadu. Yanzu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sallah alama ne na soyayya, amma ba shi ne ainihin muntahal gaya na soyayyar manzon Allah. Karatun alkur'ani alama ne na soyayyar manzon Allah, ba shi ne kuma muntahal gaya ba. Azumi ba alama ne na soyayyar manzon Allah, ba shi ne muntahal gaya ba. Kalimatu shahada kanta alama ne na kaunar annabi, amma ba ita bace muntahal gaya ba. Domin idan ka ce ta ce muntahal gaya a cikin soyayya, an samu mutane sun kai nawa wanda suna sallah amma aka ce munafikai ne. An samu mutane nawa wanda suke ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, Allah yake cewa wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. An samu mutane wanda suna yin aikin hajji, suna yin zakka, duka Allah ya ce munafikai ne, baya so. Me dalili? Ya ce wannan makiya annabi Muhammad ne. To amma hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaita, wanda yake nuna maka cewa ita soyayya wata abu ce mustaqilla a cikin zuciya. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai wanda sunan shi Abdullahi ne, to kuma amma yana da lakabi wanda ake masa a cikin sahabban annabi. Masoyin manzan Allah ne, amma a lokacin zai tashi zai je shagiya. Idan ya je shagiya lokacin ba saukar da hukuncin bulala 80 ba, sai ya je shagiyan sai ya dawo. Idan ya zo ya zauna a hadaran shugaba, har wasu sai su dan jajjefe shi takalmi, lokacin ana dan duka da takalmi da dan maganganu kada yana haka kaza. Ranan abun sai yawa, har wasu daga cikin sahabbai suka ji zafi, ta yaya za a yi kana tare da shugaba annabi. Yawa to sai na Umar radiyallahu anhu yanda mai ruwa ya kawo, sai ya ji zafi, ta yaya za a yi a ce kana tare da annabi amma za ka je ka sha giya ka dawo kuma mahadarin rasulillah. To yana zuwa wasu sun daga duka da shirin, sai wasu ka fara Allah ya la'ance ka. Manzo Allah ya ce la tal'anu, waye na ji kuna tsine masa, waye ne? Manzo Allah ya ce kada ku tsine masa, kada ku taimaki shedan a kansa. La takunu aunan li shaytani ala akhikum, kar ku taimaki shedan. Yace fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, kun san waye kuke tsine masa? Yace to na san Allah kuma yana san annabi Muhammadu. To wannan hadisi idan mun duba, masu cewa wai dole in an ce kai masoyan annabi ne, kwata-kwata soyayyanka ba za a taɓa yarda ba. Za a duba ya ɗan galawan danka yake, ya tarin gemunka yake, ya kafiyar muryarka, ya fitan harufanka, ya adadin fitanka da sallah shauransu. Ta yi yiwa duka kana da wannan mariya kake, ta yi yiwa zuciyarka kuma bata karbi annabi Muhammad ba. Yanda za a gane kawai duk abin da aka faɗa kan annabi, in an ga zuciyanka na jefarwa na girman annabi, amma duk na kasance zaka yadda. Amma kuma duk abu wanda yake in na girma ne da kan ban manzala, za a ji zuciyanka ya samu kunci. To kai anan duk wanda ya ga da ya ji an faɗi abu na girma kan annabi, kafin ma ya samu ingancin abin shi kawai ya ƙi abin, to wallahi makin annabi. Kuma ko kana da awar soyayya, soyayya kan nan abin cike ta. Amma in masoyin annabi ne, duk wani abu na makarim na girma na daraja da an faɗa ya fi nan, war rasulu fawqa zalika kawai. Domin ka san wanda Allah subhanahu wataala yakan girmama ya kambama, to duk abin da aka faɗa na girma ne, kai kafin a kawo shi ga annabi ma kawai annabi kake gani. Shine maganar Maulana Mushe Ibrahim radiyallahu anhu, ni duk wani abu in mai kyau ne annabi ke tuna mu, ba abin da zan gani ban tuna annabi ba. In abinci ne annabi zan tuna, domin na so abin, to ni ban so wani abu fiye da annabi Muhammadu ba. hawal Mustafa al-Mukhtari khaladan mudmari wa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa mazhari idza da'a daw'ul badri miltu li dhikrihi wa adhkuruhu fi kulli mar'an wa manzari wa adhkuruhu indal wa idza hala amadhaqum fa huwa umri mudhaqi wa muskiri wa adhkuruhu indal habibi wa lam akun li ansahu waqta al-ajnabi al-mukaddari falastu ara mustahsanan ghayra wajhihi wa laysa jamalun ghayru wajhi al-mudassiri. Duk abinda na gani in mai kyau ne annabi ke tuna min. To wannan ba wai ana nufin abin ne ya gani ya ga annabi, a shi dai abun, in dai abun mai kyau ne annabi zai tuna min. Kamar yanda masoyi idan ya ga aka ce kare ne lele ya gani,
amma ya tuna da kare, yayi kama da karen gidan Laila amma ya tuna da Laila. To yaya za a yi da kuma masoyin manzan Allah ya ga wani abu ta bi hubbi sudal kilabi wa ma hubbul diyari shagafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. To idan har masoyin Laila mai son mace kawai zai ji ya ga kare da ya kama da karen gidansu Laila ko gidan da ya kama da gidansu Laila ya tuna Laila, to mu yaya masoyin manzan Allah ba zai ga abin da yake tunasar masa da annabi tuna annabi ba? In ka ɗauki kankana kawai sai ka tuna manzan Allah yana sha sai ka sha, ka tuna annabi kenan. Kankana tuna ma annabi. Shine an ce al-Imam Ahmad ibn Hanbal saboda irin tuna annabi da girma annabi da koyi sunnan annabi, an ce ya ɗauki kankana zai sha sai ya rasa yaya annabi yake fara sha, sai ya ce baran sha ba yana samu yanda annabi yake fara sha, har ya bar duniya bai shan kankana. Imam Ahmad ibn Hanbal wai shi yana so ya kwaikwayi annabi ne, amma ya ga ta ina annabi yake fasawa. Kai wallahi akwai wasu annabi Muhammadu. Allah ka samu cikin su, Allah kuma ya saka wa shehunanmu da alkhairi, ya kuma ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.